Madalla, kana ji na? Kaga zo hare ma abin sharhi ko? Yan dosa ne ci zo hare ma abin sharhi. Saboda yasa kana an ga to aiko kowa. To wannan ai rishin hankali. Ba dai ka fahimci abin ba ka saurare ka gane Na ko. fahimta da To kyau. dan a san matakan da za a doka Hamidu. In mun ka saki baki na rinci da Allah da Annabi in so ka sami galba bisa abin nan billahi lazi Hamidu sai mun rasa wurin tsayi. To shi na yasa ka gara na je na ce maka da na ce maka wani sai ku yi niyya ku kama kuma sai da kuka san ma shiga tsakanin da kai to kenan kuna kamata ku tahi yanzu ma akwai inda an ka tambaye ni. A'a ni ka san saboda bakin cikin waɗancan mutane yan dosan nan. Hamidu komi na iya ni yanzu haka malaman da nista aiki sun kai mutum 5. Wallahi kana ji na ni kowace da ta wucewa Allah ɗaya sa a sa da ni yanzu haka inda ake ga bisa dai wagga da ake wallahi duk wanda nisan ya iya babu da sahin ga akwai wanda ba sai ni aika mai shiga 15 wallahi ni wallahi na san da kuna yi kana ji na yanzu haka saboda ni bakin ciki na a ce wancan mutum yayi fase bisa ga saurari batun da nake maka yanzu haka ni an tambo ni jika 150 jika 50 an ka ce zan ba suwa in ba da jika 50 abubuwan da za a sai bushuru yanzu Hamidu yanzu akwai wanda za a yi wanda za ta gama Isaka da Abdullahi ba a ga ce wala ta ba a'a babu wala mun tsara ta kai dai to ga ku haƙi ba shi saurara ka jiya can mun sa an sa can Senegal sun haɗa mana sun kace mana lalle ayi bugu ayi dibi ne mai na inda mai kana shi mai na sai shi na an ka same shi yawa ji an ka samai yawa to kenan kuma har yau sun kashe mu wanta abin da an wannan malamin mu da yace duka wani malamin ganin da naka aiki da shi namu sai da sun ka ganai sun ka ce shi ma ya sarbi Isaac wallahi sun ka ce min duk abin da tamba a bashi namu na hana tawana kauyen tawa shi ke dole wallahi to kenan yanzu suna nake in tura mai jika 50 inda kuɗi sun samu an jima in tura mai jika 50 iya so an ce na ai Allah sa ai kai to kamar kaka sa ai ta gamu wai yanzu da a deja mun tsara ta yanzu kamar yanzu mun ka zo wurin wanga presentation sai kowane cikin su ce mu wani shetari wani sai a ce to a rubuta kwamba haka nan yawa shi Abdullahi tare ya saka yawa wancan shirin tarban aibo da harko yaro na dogo ka gane kenan ita da aibo shi kenan babu ta magana su ko an ce yar su ko na hada musu ko ne ga wanda zai tarbo wancan shi tarbiya ko wancan shi tarbi wancan shi kenan shi Abdullahi ga ba shi tarbi isaka yawa sai a tsara ayi ta haka nan Allah shi sa ta tabbata haka nan na sa yawa ayi ta haka nan kuma mu da ja duk abin da mun kashe na ɗarme saka mun daɗe muna kishi ne kenan dole shi na zama aiki a kashe shi shege aljani gare wata suwa shiga mun sani duk abin da aka gare to yanzu na tare da mutane zan shiga mota a ban sani ba yanzu na ma tare da mutane dai ba kashe to babu ne